bani abin da kike so mommy. Sanda fitowa my legend. Mulkari. Na'am baba. Ya na ga mamanki cikin kwanciyar hankali da fara'a da annashuwa. Menene sirrin? Baba sirrin shine shinkafar legend. Kwarai da gaske. Shinkafar legend? Farin cikin kowane gida. Idan ba shinkafar legend ba ne, ɗanɗanon ba zai taɓa zama na shinkafar legend ba. A gurin girki tana da sauki kai jama'a mutan ƙasa. Shinkafar legend alfaharin al'umma sannan kuma farin cikin iyali. Shinkafar legend ku duba ta fita kalkal babu bawo. Shinkafar legend da daɗi. An yi aikin ta babu ha'inci in ka ci gobe za ka